Yanda za mu yi shi ne ni already na riga na yi setting na bitrate, don haka farko dai za mu shiga wajen airdrop ɗin nan ne, zan canja zan danna sending exchanger. Ku da ba ku riga kun danna ba dama za ku zaɓi exchanger ne sai mu shiga wajen exchange ɗin nan. Sai in danna continue, bayan na danna continue zan shiga wajen Bybit, ran da Bybit zan yi amfani. Sai in danna send here ɗin nan, I have it na danna shi shi ma. Sun ce in kwafa UID na deposit address memo. Yanzu zan tafi Bybit nawa. Bayan na zo ni Bybit, zan shiga wajen wallet, bayan na shiga wajen wallet zan shiga wajen deposit, sai in tafi can sama na yi searching ɗin CAT, CATS. To me wannan hoton CAT ɗin da muka yi mining ɗin nan shi za mu ɗauka. Yanzu zan shiga wajen bayan na shiga zan shiga wajen deposit ɗin nan, bayan nan zan shiga deposit crypto. Bayan nan ga inda zan yi searching nan, zan yi searching na CAT ɗin. CATS. Ga shi nan shi ne mai wannan, don haka zan shiga cikinsa, zan zaɓi ton ɗin nan. Bayan nan ga address nan ya fito na danna OK, ga address nan ya fito na yi copy. Wannan shi ne address ɗin, don haka zan danna copy ne. Yanzu zan yi minimizing, in zo ni in sa shi a inda aka rubuta deposit address ɗin nan wannan. Zan yi pasting a wajen. To ga inda aka sa memon nan kuma zan je ni in yi copy ɗin memo. Wannan su ne memo ɗin, zan danna copy nan. Yauwa zan yi minimizing, sai in zo ni in sa memon ɗin. To sai kuma UID. Zan je na ɗauko UID nan. Zan yi back. Bayan na yi back, zan shiga home ɗin nan, bayan nan zan tafi can saman nan. Bayan nan ga UID na nan, yanzu zan yi copy sai in zo ni in sa a wajen. Zan yi pasting. Yauwa to yanzu zan danna send. Yauwa to yanzu kun gani. Na yi riga na yi setting kenan. Ga address ɗin nan yanzu kun kalli Bybit ne a wajen.